Masu kallo barkanmu da warhaka. Za mu so mu ji cikakken sunanka. A sunana Dr. Junaidu Yakubu Muhammad, wanda ni ne manajan darakta na Kano State Agricultural Rural Development Authority, wato hukuma ta bunƙasa noma da kiwo ta jihar Kano, kuma ni ne darakta general na campaign din injiniya Abba Ganduje, wanda dan takarar majalisar tarayya ne, wanda zai wakilci kananan hukumar dawakin Tofa da Rimin Gado a ƙarshen jagorancin jam'iyyar APC mai albarka. A baya an ga ɗan takararka yana zuwa ziyarce-ziyarce masallatai da kuma ya fara ganawa da 'yan mazaɓu, kuma daga baya an neme shi an rasa. Ko me ya jawo haka? So alhamdulillah, kamar yadda kika yi tambaya, ita siyasa lissafi ce, kuma ko da yaushe akwai abin da bature yake ci, Bahaushe yake cewa idan rawa ta sanja dole kiɗa ya sanja. Alhamdulillah, injiniya Umar Abdullahi Umar Ganduje a dan takara ne wanda ya fito da strategy mai kyau, wanda yake abubuwan da ya fito da su kamar yadda kai tambaya yanzu, babu wani dan siyasa a jihar Kano da ya taba fito da irin wannan, musamman a wannan yanki da muna da wakin Tofa da Rimin Gado. Musamman tambayar da kika ta farko, shi injiniya Abba Ganduje mutum ne wanda yake son al'ummarsa, kuma ko da yaushe yake so ya ma'amalanci al'ummar da zai wakilta. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya ga cewa to shikenan tun kafin ma a fara zuwa campaign inda za a je a gana da mutane waɗanda suke su ne za su bada dama su zaɓi wannan jam'iyyar ta mai albarka, aka ga cewa to ina da matukar muhimmanci kwarai da gaske domin ya je ya dinga ma'amalantar mutanen nan na yankin dawakin Tofa da Rimin Gado. Na farko akwai zuwa masallacin Juma'a da kuma ziyartar garuruwa daban-daban, wanda mun je karamar hukumar Tofa din nan mun je mazaɓar Tofa cikin gari, kannan mun je mazaɓar Lambu a Rimin Gado, mun je mazaɓar Rimin Gado, mun je mazaɓar Doka Dawa a dawakin Tofa, mun je mazaɓar Jalli, mun je mazaɓar Tumfafi, mun je mazaɓar ita kanta cikin garin dawakin Tofar. To wannan abin gaskiya ya matsa hazo a siyasa tunan guda 38 babu inda injiniya Abba Ganduje bai je ya dau ma'aikaci wanda an bashi aiki a yanzu a gwamnatin mai girma zaben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To in bai san wannan mazaɓin ba, ya za a ce a ɗauko masa mutum daga Jili, ya za a ce a ɗauko mutum daga jar ƙasa, daga Gajida, ya za a ce a ɗauko masa mutum daga mazaɓatar Tarawa. To wannan abubuwa da ke gani kawai propaganda ce irin ta 'yan siyasa, kuma propaganda nan tana faruwa ne saboda an ga cewa ya fito da wani strategy wanda yana taɓa mutane directly waɗanda suke buƙatar taimako ta wannan ɓangaren nasa. Kannan muka koma tambayar da kike yi, shi wannan tafiya harkar zuwa masallaci da gaishe kamar yadda muke magana, abu ne wanda yake ya motsa hazo a siyasar jihar Kano ma baki daya, domin babu wani dan takara, muna yan Kano ne ko muna kallon muna bin siyasa Kano nan gaba daya, babu wani dan takara da ya fito da irin waɗannan salo na zuwa gaishe a je a yi sallah a masallacin Juma'a. Kuma idan an ce an daina, misali yanzu in kika ɗau ƙaramar hukumar Tofa, mazaɓa nawa ce take da masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Tofa? In kika ɗau ƙaramar hukumar Rimin Gado, mazaɓa nawa ce take da masallacin Juma'a a ƙaramar hukumar Rimin Gado? Haka in kika je dawakin Tofan nan, ba duka mazaɓu ne suke da ƙananun suke da masallacin Juma'a ba. Kuma dole kana yi ne, ai ba ca aka yi a'a tunda injiniya Abba Ganduje ya fara zuwa masallacin Juma'a, ya je Doka a Tofa, ya je mazaɓar Tofa, a ce a duk shauran mazaɓin nan waɗanda suke da masallaci su ma dole sai ya je ba. Lokaci shi yake ba da dama a yi dukkanin abin da ya kamata a yi. Kuma ai tunda lokacin da aka fara din nan, ai an je dawakin Tofa, aka dawo aka je Tofa, aka zo aka tafi Rimin Gado, haka ake ta zagaya a hankali, kuma har yanzu ba tsayawa akai ba. Abubuwa ne wani lokacin zaki ga cewa baya gari, Juma'a ta zo, yanzu misali yau Juma'a, lokacin da muke wannan shirin, sai yau ya dawo daga Abuja saboda ya je wani aiki na musamman, sai yau ya dawo bayan sallar Juma'a. To shikenan saboda bai je ba yayi laifi kenan? Ai ba laifi bane. Kannan kuma wancan taro da ake yi wanda aka fara kiran 'yan mazaɓu, shi wannan taro wani abu ne muka fito da shi salo wanda muke so waɗannan mutane namu stakeholders na Tofa, dawakin Tofa da Rimin Gado daga mazaɓinmu guda 38 su fito su yi mu'amala da injiniya Abba Ganduje su gaya musu cewa menene matsalolinsu. Na ɗaya, in kika duba irin mutanen nan, akwai jam'iyya, ma'ana esko na jam'iyya, shugabanni na jam'iyya su a guda 27 na wannan mazaɓa, na kowace mazaɓa. Kannan akwai esko na local government wanda suka fito daga cikin wannan mazaɓa, akwai caucus na local government wanda suka fito da wannan mazaɓa, akwai shugabanni na akwatu wanda su ne suke tsayawa su tace su tabbatar da cewa an zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
kin gane to wasu mutane ne masu matukar muhimmanci wanda aka zakulo su akalla kowace mazaɓa za ki ga an samu mutum 100 su zo su zauna daga shi sai su gaya musu cewa menene matsalar su, aka aje mutum guda shi kuma rubutawa yake wata matsalar a yanzu za a iya maganinta, wata matsalar da yardar ubangiji sai mun ci zaɓe after 2023 election kan nan a dawo ai lokacin da muka zauna da mazaɓar tattarawa suna da matsala iri kaza suna da matsala iri kaza suna da kaza da ya kamata a yi musu, haka za mu zo mu dinga bin maza. Duba da yanayi na lokaci yanzu wanne kira za ka yi da umar dawakin tofa da rimin gado? Alhamdulillah babu abin da zan ce ga al'ummar dawakin tofa da rimin gado a yanzu dai mai musu godiya kwarai da gaske yadda suka karbi wannan tafiya ta mu ta mai girma injiniya Abba Ganduje saboda manufofinsa da ya fito da su a wannan takara ta su kuma da yadda yake mu'amalantar mutane suka san shi kuma suka san me yake musu tanaji idan Allah ubangiji ya ba shi dama ya je majalisa. Kuma wancan propaganda ina so ki gane su ba mutanen dawakin tofa da rimin gado ba wai mutane ne waɗanda suke ba san abin da suke, mutane ne masu ilimi, mutane ne wanda suka san abin da suke. Daji wani dan takara yana ta magana wai cewa kamar da kike magana wani dan takarar mu bai san sunayen mazabun su ba ko kuma gaza ina ta su ta propaganda ce da yake yi. In zaki lura da irin abubuwan da yake faɗa kamar abin da irin Bahaushe yake faɗa ne shure baya hana a mutuwa. Saboda ya tabbatar da cewa al'ummar dawakin tofa da rimin gado sun karbi tafiyar injiniya Abba Ganduje